Wannan ba auta ba ne? Shi ne mana. Shi ne ya zama haka? Ina ga wannan baƙo ce kamar da shi haka. Ita kuma ta bawa fa. To a cikin mata bawa ba san shi take yi ba. Ana yi mu je mu ɗebo ruwa. Autes! Ya ne auta? Wallahi sai mun tona ma asiri a cikin ƙauyen nan. Baba ya burge da wallahi. Shegen ko yayi ne ma.